Barkanmu da kasancewa a gidan wannan talabishin namu mai albarka na Bahaushe TV 24 da kuma Dalaka New TV. A cikin sabon shirin mai suna ƙarfin addini, wannan shine kashi na 3 a cikin wannan shiri. Ku biyo mu a cikin shirin. Idan ba ku manta ba a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sarki Balnar ya sa aka kawo masa matafi. Yake tambayar sa menene addininsa, matafi yake faɗa masa addininsa shine addinin musulunci, rana ba a bar bauta bace ba. Sarki Balnar ya sa aka ɗauke masa matafi daga gabansa ya ce aje a gana masa azaba. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Bayan Sarki Balnar ya sa an ɗauke masa matafi daga gabansa, ya yi shiru ya kalli sarkin tsafi Girkau, ya kalli Jarangwam, ya ce kun ji wani bakon al'amari wanda ban taɓa jin irinsa ba tun tasowa ta har kawo yanzu, amma ya zama dole a wannan karan ya zama shine na farko shine na ƙarshe, domin zan tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Jarangwam ya ce rana ta albarkace ka, wannan abu bai kamata a ce ɓata maka rai ba. Idan ka shiga damuwa dukan shirinmu zai rushe na shirin bauta da muke yi a wannan shekara. Gashi muna shirye-shiryen yin bikin bauta irin wanda ba taɓa yin irinsa ba a wannan nahiya. Idan kana cikin baƙin ciki ba za mu samu damar yin hakan ba. Sarki Balnar ya ce kwarai da gaske, saboda ba ni da wani babban buri da ya wuce in yi abin da ba a taɓa yin irinsa ba a waɗannan nahiyoyi, domin ina so wannan masarauta ta fi kowace masarauta a wannan nahiya. Jarangwam ya ce rana ta albarkace ka, mu ma burinmu kenan. Sarki Balnar ya ce yanzu don haka ku tashi ku je ku ci gaba da yin shirye-shirye abin da ya kamata, ni ma zan shiga gida. Sarki Balnar ya tashi ya tafi gida, fadawansa suka bi shi a baya dauke da muggan makamai. Gimbiya Bairuna tana zaune a inda ta saba zama a kowane lokaci a ƙarƙashin wannan babbar bishiya. Gefenta ga kuyangunta, nan ɗayan damanta ga Salfa a zaune, bayanta kuma ga dakaru ɗauke da muggan makamai. Can sai ga zuwan Galwanara tare da wani ɗan aiki. Ƙarso suke da wuya Galwanara ya tsuguna ya gaisuwa, ya ce rana ta albarkace ki Gimbiya Bairuna, matar Sarki Balnar, sarki mai cikakken iko. Haƙiƙa na ji kira kuma na amsa. Kin kira ni ya zama dole sai na zo a duk inda nake a faɗin wannan nahiya. Gimbiya Bairuna ta kalle shi ta ce Galwanara, na san tun kana yaro ake yawon fatauci da kai, daga wannan masarauta zuwa wannan masarauta, daga wannan nahiya zuwa wannan nahiya har kawo yanzu. Galwanara ya ce rana ta albarkace ki, wannan zance haka yake. Gimbiya Bairuna ta ce Galwanara, ina so in tambaye ka kuma na san ka san amsan tambayata. Galwanara ya ce haƙiƙa ya zama dole a gurina in baki amsar tambayarki. Gimbiya Bairuna ta kalle shi ta ce Galwanara, ko ka san adadin masarautun da suke wannan nahiya? Galwanara ya ce kwarai da gaske na san adadin masarautun da suke wannan nahiya. A wannan nahiya muna da masarautu guda 8 kuma kowace babbar masarauta ce. Gimbiya Bairuna ta kalle shi ta ce Galwanara, na san ka shiga kowace masarauta kuma ka san yadda kowace masarauta take a wannan nahiya. Galwanara ya ce haka yake Gimbiya Bairuna, matar Sarki Balnar, sarki mai cikakken iko. Gimbiya Bairuna ta ƙara da cewa Galwanara, ina so ka yi min bayanin nisan kowace masarauta daga wannan masarauta zuwa kowace masarautu guda 8 da suke a wannan nahiya. Galwanara ya ce rana ta albarkace ki, da farko dai akwai masarautar Kanab. Daga wannan masarauta zuwa masarautar Kanab tafiyar kwana 7 ce a doki ba tare da ka samu hutu isasshe ba. Idan kuma a ƙasa zaka tafi to zaka yi tafiyar wata 1 ne kana tafiya. Sai masarauta ta biyu ita ce masarautar Barjulana. Daga wannan masarauta zuwa masarautar Barjulana tafiyar kwana 14 ce a doki ba tare da ka samu hutu isasshe ba. Idan kuma a ƙafa zaka tafi tafiyar za ta kai ta wata 2. Sai masarauta ta uku ita ce masarautar Basan. Daga wannan masarauta zuwa masarautar Basan tafiyar kwana 20 ce akan doki ba tare da ka samu hutu isasshe ba. Idan kuma a ƙafa zaka tafi
za ta kai tafiyar wata 3 da 'yan kwanaki kafin ka ƙarasa masarautar. Sai masarauta ta 4 ita ce masarautar Jalwina. Daga wannan masarauta zuwa masarautar Jalwina tafiyar wata 1 ce akan doki ba tare da ka samu hutu isasshe ba. Idan kuma a ƙafa za ka tafi, tafiyar wata 4 ce da sati 3 kafin ka ƙarasa masarautar Jalwina. Sai masarauta ta 5 ita ce masarautar Galtakuna. Daga wannan masarauta zuwa masarautar Galtakuna tafiyar wata 1 ne da sati 2 akan doki ba tare da ka samu hutu isasshe ba. Idan kuma a ƙasa za ka tafi, tafiyar wata 5 ce da sati 3 daga wannan masarauta zuwa masarautar Galtakuna. Sai masarauta ta 6 ita ce masarautar Sarki Kalkaf. Daga wannan masarauta zuwa masarautar Sarki Kalkaf tafiyar wata 2 ce akan doki ba tare da ka samu isasshen hutu ba. Idan kuma a ƙasa za ka tafi, to tafiyar wata 6 ce da sati 1. Sai masarauta ta 7 ita ce masarautar Diraliyatana. Ita a tarihin wannan masarauta namiji ɗaya ne taɓa sarautar wannan masarauta. Tun daga nan mata ne suke ta sarautar wannan masarauta. Daga wannan masarauta zuwa masarautar Gimbiya Diraliyatana tafiyar wata 4 ce akan doki ba tare da ka samu isasshen hutu ba. Idan kuma a ƙasa za ka tafi, tafiyar wata 9 ce daga wannan masarauta zuwa masarautar Gimbiya Diraliyatana. Sai masarauta ta 8 ita ce masarautar Sarki Kazakuna. Daga wannan masarauta da a ce babu ruwa a tsakaninmu da masarautar Sarki Kazakuna, to da a sati 1 ma za a iya zuwa aje a dawo. Amma saboda akwai ruwa kuma ruwan yana da mugun zurfi, gashi da ɗan nisa, ya kai tafiyar sati 3 daga wannan masarauta zuwa masarautar Sarki Kazakuna. Wannan su ne iya adadin masarautun da muke da su a wannan nahiya. Rana ta albarkace ki Gimbiya Bairuna. Cikin mamaki Gimbiya Bairuna ta kalli Galwanara, ta girgiza kai, ta kalli Salfa. Sai ta ce, Galwanara, ka je, gobe ina son ganin ka, ka dawo, akwai magana da nake so zami da kai. Galwanara ya gaisuwa ya tashi ya tafi. Gimbiya Bairuna ta kalli Salfa. Ta ce, Salfa, haɗa matan sarakunan wannan nahiya ba abu bane mai sauƙi, amma tun da na ɗauki aniya sai na cika burina. Zan yi iya ƙoƙarina in ga na haɗa matan wannan nahiya. Duka nan ma kawo ƙarshen wannan shiri namu na ƙarfin addini kashi na 3. Ku biyo mu a kashi na 4 domin jin yadda ta kasance. Rubuta labari.